kake so ka kamo sai ka ƙara mashi dot sai ka ƙara dot kawai a gaba. Yanzu ko ɗauka ka yi ka saka dot ita kaɗai a cikin wayarka ko cikin Google ko cikin TikTok ko cikin Facebook ko cikin wane ne, dot kaɗai ka saka, to za ga sun nuno maka wani abu ita kaɗai. Balantana kuma in ka san wato abin nan, kamar in ka san hanyoyin da za ka bi ka kamo wata tasha ko ta wani abu da kake so ka kalla, ko da ka rana www.kaza shikenan sai ga abubuwa suna ta zo maka, sawa'un na alkhairi ne ko kuma na sharri. To saboda haka yarinyar nan da ta fara gwada irin ababen nan, duk da dama ta sani, suna hirar in suka je makarantar boko. In suka je makarantar boko suna hirar nan, ta san wasu ababen, kawai matsalar babu waya ne a hannunta. To yanzu kuma ta samu waya a hannunta, kuma kai ba tare da kana bibiyarta ba, kai ubanta ko ke uwarta ba tare da kuna bibiyarta ba. Saboda haka wannan zai sa tarbiyyar da kuka bada dandanan ta lalace. Domin wallahi a yanzu zamanin da muke ciki ba abin da yake saurin canza mutum tunani kamar wannan wayar ta hannu. Musamman 'yan mata, duk abin da suka gani cikin waya sai su ɗauka kawai haka ne. In na yayi ne su ce kawai shi ne, in ba a yi shi ba wayewa ba ce ba. In wani wa'azi ne ta ce kawai in ba na waya ba ne ba, kawai ba wa'azi ba ne ba. In nasiha ce in ba nasiha ba ce ta waya ba, ta gani ko a TikTok ko a Facebook, za ta ce kawai wannan ba nasiha ba ce ba. Saboda haka dole ne sai an kiyaye, wallahi sai an kiyaye. Galibansu wannan guguwa ta wasa'ilul ijtima'i, na rantsi da Allah tana ɗaukar su, ba iya mata kaɗai ba, maza da yawa waya ta hannu tana canza musu tunani. Ka ga mutum kamalin mutum cikakke, amma Allah sai wani abu ɗan kaɗan ya zo ya fizge shi, tafi da shi ya je ya halaka, saboda ya gani a TikTok ko menene shi ya ɗauka nan kawai nan wurin wahayi ne. Ba wahayi ba ne, ƙarerraki gaba ɗaya sun fi yawa ma a cikin wannan wuraren nan. Social media, wallahi ƙarya ta fi yawa a cikinta. Saboda haka dole ne in har kana son ‘ya'yanka, sawa'un maza ko mata, su samu tarbiyya, wallahi ya kasance wayar da ka ɗauka kai ka sai musu da hannunsu, ka sai musu da hannunka da kuɗinka, wallahi ka saka ido a kai. In ba haka ba, wannan wayar nan ta ya ajalinka ka tafi gidan wuta. Saboda menene? Ka sai shedan ne, shedan ka je ka so da kuɗinka ka ba wa ‘ya'yanka, yanan shedan sai yanda ya yi da su. Saboda waya salula kanwar shedanci, ko da bata kai matsayin shedan ba, kanwar shedanci. Domin baiwa ne ka shiga cikin ta matukar akwai data, akwai mega a wurinka, wato a cikin wannan layin nan. Wallahi sai mai karfin imani ne zai sa ka rike wannan waya. Matukar akwai data, sai mai karfin imani ne zai hana shi kallon abubuwan da ba na sharri ba. Amma in dai imaninka yana yawo kuma ka saka abubuwa a ranka, to dama kana shiga wurin wannan iskancin nan, duk shi mutane suka fi kallo. To ka sani cewa duk abin da muka kalla da abin da muka saurara, gabaki ɗayansu ranar gobe kiyama za a tsida ka, idan ka ce ka kalli kaza, kunnen ka ce ka ji kaza. To kuma in kai babban sakare ne kai, ko in ke babban sakara ce, da kika saurari abin nan na sharri, ko sai kika je kika aikata, ko ka gani sai ka je ka aikata. Ku kaga wannan kafi kowa sakarci. Shi mai dan dama shine wanda zai kalla, duk da shi ma ba abin alkhairi yayi ba, ya tafka babban laifi. Shi wancan ya kalla ya aikata, yafi kowa sakarci, kuma zanubin shi yafi na kowa. Kai kuma ka kalla ka saurara baka aikata ba, to da dan dama, amma kai ma kana da laifin wannan sharri da ka kalla. Saboda haka a kiyaye. Ina gaya muku, ba abin da yake saurin canza halin mutum yanzu sai irin wannan sallan nan, wannan wayar nan ta hannu. Khasatan wallahi diyarka, in kana da damar ka hana ta kalli Facebook da TikTok, wallahi ka hana ta. Musamman wannan TikTok ɗin nan, ka ga yadda yake lalata mutane, maza da matansu, yadda yake lalata su, wallahi ka kiyaye.
sai malam yace fa kam qadataha nawa ne aka samu wanda qadataha bi ma'ana dalla wanda ya bace wan harafa ya kuma juya daga kan alkhairi zuwa hanya ta sharri nawa aka samu. Kuma akan samu kaɗan daga ciki saboda wannan wayoyin na hannu daga suna kan wani abu na sharri sai su juya su koma kan abu na alkhairi. Da yawa na ga waɗansu mutane kan abin da ya shafi aƙida ta zuwa wurin bokaye saboda wannan salulan nan ko kallon bidiyo na malamai haka ko a Facebook ko a TikTok, gaskiya sun waye sun gane cewa ashe cutarsa ake yi. To wasu sun gane cewa ba zuwa wurin boka ba aiki bane na alkhairi, kuma dolanci ne, ƙauyanci ne. Sun gane cewa ƙauyanci ne. To kuma da sai aka canza salo. Wai mutum ba zai je wurin boka ba da sunan ya mishi tsafi, amma zai je a bashi abin nan, a bashi me yake da suna, a mishi rubutu ya sha. To kai wannan rubutun nan da ya maka, shi malamin wallahi ba zai gaya maka cewa rubutun Qur'ani ne maka ba, amma sai a tafi cewa rubutun Qur'ani ne kuke sha. Amma wallahi da yawa wannan rubuce-rubucen nan da ake ayi rubutu a wanke allo a ba mutum ya sha, na rantsi da Allah ba Qur'ani bane ba, wasu kalmomi ne na tsafe-tsafe ake rubutawa. Wallahi in mutumin zaka tsida shi ya gaya maka gaskiya, wallahi ba Qur'ani bane ba zai gaya maka, kalmomi ne na aljanu na tsafi ake rubutawa a zo a kawo maka kasha, wai a ce wai an sha alqur'ani. Kun bar wata hanya ta zahiri wadda ake tsafi, kuma kun da kun fake da wani shan rubutu. To ka sha rubutu ya maka me? An so ka, in ma Qur'anin ne aka rubuta ka sha, an so ka da Qur'ani ne dan ka sha shi, dan ka sha rubutun shi ka samu lafiya, ko kuma dan ka abin nan dan ka karanta shi kai aiki da shi. Da menene babbar manufar da ta sa aka suka da alqur'ani? Ka karanta shi kai aiki da shi. Amma ku fake kullum ku je ana rubuto muku rubutu, ana wanke muku allo kuna sha, kuna musu kallon malamai wannan garda wannan. Wallahi ba malamai bane ba, gardi ba malami bane ba, dan garda wannan mafi yawancin su bokaye ne. Wallahi in kai gardi ne kana saurara na, Allah baka hakuri. Amma ni abin da ya bayyana min kenan, kuma abin da na gani da ido na, kuma nake jin labari a bakin wasu ƴan uwa wanda na yadda da su. Galibin garda wannan matsafa ne, suna tsafi kuma suna ganin shi halal ne. Waye halatta musu shi? Amma sai ku dinga kuna zuwa wurin su kawai dan an ga mutum yana zuba tilawa sai a ce malam ne. Ka je ya maka rubutu sai ya ce maka rubutun Qur'ani ne. Ƙarya yake wallahi ƙarya yake. Tsafi kalmomi ne na aljanu ya rubuta maka sha. To a kiyaye da kyau, ba cikin karatun littafin bokaye ba muke ko na tauhidi ba, karatu ne dai na gyaran tarbiyya, magana ce ta kawo magana. Malai yake cewa nawa ne aka samu daga cikin wato ashabab washabbat. Ashabab jam'i ne na ashabu, wato ashabu shine matashi, ashabab jam'i ne na matasa, ashabbat jam'i ne na ashaba, wato matashiya. To malam yace fa kam qad taha wan harafa minash shababi washabbati bisababiha. Nawa ne aka samu daga cikin matasa maza da matasa mata wanda suka bace gabaki ɗaya, suka hanya alkhairi ta bace musu, suka kasa yin aiki da ita, suka fada wa sharri. No wanda suka bace suka lalace. Wa ala bihimul amru ila munkiratin azima. Al'amarin ya koma musu zuwa ga wato abubuwa naki wanda suke ya kasance musu babban laifi, wa balaya jisima, hakanan kuma da bala'i wanda ya shafi gangar jiki, da hankalin mutum da gabanka gaba ɗaya. Nawa aka yi. La ya'lamu khataraha illa Allah jalla ala, wanda babu wanda ya san haƙiƙanin hatsarin wannan abin nan sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Saboda haka a kiyaye. Abinda muka faɗa dai Allah shi ba mu lada, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana.
subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.